mane yana bugu yana shuri na sai na je wurin su saka da haka ni ɗauki taɓarya akan haka ne bugun da ya mani kuma ga yayi san dole sai ni yi su saka yace wallahi sai na yi ta ni yi ta ba ni da lafiya ya kai na asibiti cikin ni dai wannan abun haka an ni gane hanyar gida wani ta rana da yabban kashi ni je gidan ƙara wata ɗaya wata biyu mutunan nan ko leƙowa biyu ba haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka mai da ni haccan ba biyu ko ba komi mutanen can an kai ta man dariya shi ma yana cewa in dare bai san uwayen nawa ba sa suna ba haka ya musu maganin da abada ba za su taba an sata ba sai na ga cewa gwanda kare da niya na koma yana ta mun walakanci kala-kala ubana ya rasu to yanzu na dai san da cewa yan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba in ubana bai da damar ya mallake shi to yan uwan shi fa ai ya gama da su dai yanzu dai ba suna suke ba abubuwa da yawa yi ta manye ta hannun gaji na dawowa ta yan uwana kuma sun ka dora da buguna su sa man mari ya ta ci min kafa da zaune zan kwana ba ni da dama in yi wani sakaci an ka kai ni cikin kicin an ka kulle ni kicin din kanan babanmu an ka kulle ni cikin wannan kicin din kitsari da ciki zane shi kashi ma haka nan ne cikin kazanta ga sanyi ana ruwa hakan ga amman za a bari na ga kicin din bude ne su to ne haka nan za a bari na haka nan sai tabarma da za a azata a rufe ni ya kika samu ki ci abinci ciki sai sun bude min hannu in sun ka bude min hannu din kana su ce in ci in na ci kuma sai su maidar da hannu din su ce haka hannu an samu ki iya an samu kata ce an ka game hannuwa na baya an ka daure su to sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu suna duka na suna kara to ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne wata rana sai na buge kata din ni ta zan tahiyata ina shigewa cikin dawoyi ga kata din in haɗe in tashi cikin kuyi sai kawai matar tashi ta kirayo shi ta ce ba ni nan na tsere haka sun ka kamo ni bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun barayi sun kai ta kashi na da ita su hudu suna buguna da ita da kata wangai jana jikina sai da sun kai mishi jini cikin rariya sun ka babbarke min kaya tsarara sun ka tahe da niya ta hankuri sai wata rana na roke sun ce dan Allah su cire ni cikin akuba gadan Allah sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne na ce duk azabar da kuka bani kun taba ganin na bannan niya ba ku taba ganin na baku ba ko zan iya barin ku ni ba zan iya barin uwata ba dan ni na ga cin kashin da ake makaruwai ba zan iya fuskantar karuwanci ba shi wannan shi sun ka ce min duk na sake na ƙara gwado gidan miji ba su ba ni ko kashe ni zai yi in zauna can niya kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi min in dai hannu sake ni mai ba daidai ba sun ka sai mai bulala sun ka hada da ita sunana na Aisha shekarun ki nawa shekara ta cikin ta 17 daga ina kin ka zo nan gada unguwar shiya wani gari yau ta gabas daga Gusau ke asalin ina ce ni asalin kasuwar daji ga ki kin zo a wannan ofishi me ya kawo ki na taho ne akan iyaye na kuma da mijin da sun ka aura min yaushe an kama ki auren yanzu shekara cikin ta 3 annan kin haihu a ban haihu ba me ya faru yin auren ina talla a kasuwa ina sayar da kwai wani tsofo ya gane ne ya nuna cewa yana so na saboda ina kai masu kwai a kasuwa din
to sai nuna cewa ni ma gaskiya ba na san shi. Sai ya ce min a'a wallahi shi sai ya aure ni ko ta halin a'a ni ya kaina. Sai ce ni gaskiya kau ba zan iya auren ka ba. Sai ce mu to wallahi in sha kurmina in gani da kaina sai na so shi. Ni ce ubangiji Allah ya kare ni. Sai kawai sati ya dawo ya ce min in zo mu je ya je gidanmu. Ni ce mishi ba zan je ba. Sai ya ce min in dai zo mu je akwai abin da zai kwaɗi yadda ya gidanmu ɗin. Ni ce to ga uwaye ni na kai shi. Da na kai shi gidan namu sun ce to ga uwaye na nan wurin wan mahaifina amma yanzu Allah ma ya mai cikawa. Da na kai shi mahaifina tsohon soja ne shi ma Allah ya mai cikawa. Tun yaushe? Yanzu shekara 1 da wata 2. Kayan ayi auren ko bayan auren? A'a bayan auren. Ya rasu? Ko da ya rasu yana wurin aikin soja ya rasu ko bayan ritaya? A'a tun ma aka salima tun da an haife ni ya yi ritaya ga soja da Legas ya dawo Zamfara. Da ya je gidanku? Da ya je gidanmu din sai nuna cewa sona ya ka yan uwana sai sun ka nuna to inda dai na kawo shi ainihin ma son shi nake. Sai bayar da kuɗin an gani ana so 10,000 ya ce to shi kenan ya ta tafiya shi. An ka taho an ka kawo mun waya sai nuna cewa ni gaskiya mutunan nan ban kwanta da shi ga rayuwata ba. Yan gidanmu sai suna nuna mun cewa a'a sai ina masu kama cewa ma ina san shi ne kuskuren da ni ina cewa a kyale ni da shiya. Yan mata nan ne dai ana ta magana sun ce ni dai a kyale ni da shiya. Kaddara duk yadda ta fasalto ma bawa ya iya rungumata. Ko wacce yana son ka ai lalle ne in dai tsakanin da Allah ne yana son ka to ai ba matsala bace ba. An ka nuna min nisan gari ni ce ni ba matsala ta bace ba da nisan gari. To kawai dai sati na dawowa ni nuna cewa kamar ni ba a yi wannan ma da ni ba. In ce wallahi ban auren shi ko da sama da ƙasa za ta gamewa ni ban auren shi. Ni ta wurin wan mahaifina din da an shi kuɗi ni ce dan Allah dan annabi baba ka taimaka mu ga ka aura man shi ya dan daraja albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka taimaka ma. Ya ce aure kamar an yi an gama son nake in mai da su mutanen banza. Ina ta cewa haka nan su taimaka min duk kullum in ta wurin shi kawai sai an ka ce zuwa na boko an yanke shi allo ma haka islam ma haka. Ni kuwa ni nuna cewa sai dai a hana ni boko amma ilimin addini ba za a hana ni ba. An ka zira mahaifina ka hanyar su an ka ce ya daure ni da mari ya samu kaca kwana 2 kafafuwa na sun ka kumbure. Da sun ka kumbure din sai ya cire min shi ya ce shi bai iya ganin dan shi cikin wagala lura. To yan uwan shi dai duk sun kai ta nuna jan haushin abun kenan ba za su iya yin abu ga diyan shi ba. Ya ce musu a'a ba haka nan bane ba abun nan ba haka nan yake ba. To sai gaya an ka zo an ka ce wan mahaifina ya tsaidar da magana nan da sati 2 za a hada da na anan shi a yi aure. Ni ce ni kuma ba ni yadda. Haka an ka ba ni kashi an ka daure ni cikin ɗaki an ka ce ba ni ba hita. Sai da an ka daura aure an ka haikar da niya an ka kai ni gidan wanka. To sarwayi na wanda nake so ya ba ni sarƙa sai ana nuna min baban mu cewa ai ina da wata sarƙa na nan ga jikina ba ni son ma ko taɓa ta ana yi an yi in cire a yi wanka na ƙi yadda. To sai waggwanta mu na ɗauki ruwan lallan wanka ɗin lema mata su ga jiki ni hito ina kuka ina gudu zan tserewa. Sai an ka tayi kasuwa an ka faɗi ma mahaifina zai ma tafiya Habuja sai an ka kirawo shi ya tawo ya kama kashi na cikin ɗaki ya sani tun da la'asar ake buguna har zuwa bayan isha'i su ma na 3. Kana sai da baya da an ka gama kashin nawa kana na ɗauko mashi kaca ɗin miƙa mai ce yanzu ashe akan wagga abu ce aka cewa wani abu ne aga wayana. Ya ce abada to shi bai ƙara buguna inda dai ya gane cewa abun ba so bane ba. To ga da sa'ilin ne an ka ɗauke ni ranar Lahadi an ka ce za a kai ni gidan shi can sabon birnin wajen Nijar. Da an ka ɗauke ni ce ni kuma ban zuwa sai da abokiyata
an ka haɗa ni da abokiyata an ka kai ni wata ɗaya wata biyu ba mu zaman lafiya da shi saboda ni ban iya da kan hura su kuma ko tuwo ba a yi kuma ga gidan shi da taro sai a ce wadda ake ɗakin ta sai ta yi dakan hurar da za a sha kwana biyu ni kuma ba ni iyawa akan haka nan yake buguna ya ce wallahi sai na ni kuma ban san hanyar zuwa gida ba saboda barayi a wadda da har cikin gari nan ana ganin barayi ni kuma ban iya heta in ce zan gudu. A shi shekara ta nawa? Shi tsohon gaskiya ban san shekarun shi ba amma ya kama girma yana da jikoki da ɗiya mazan shi 3 sun kai aure. Ɗaya ne maza 3 sun kai aure? Mata ƙwara 2 sauran ɗiyan suna nan gida mata shi 2 da tsohuwa da kuma wadda ke bi manni a ta 3 haka kuma suke haɗe min kai ba su bari na sheƙeƙet ya auro 'yar zamfara ya kawo ta cikin su gobirawa ba ni samun shaƙaƙet gare su. Dakan horon da kika yi shin surhe kike yi ko kuma ya? Sai ne surhe kuma ba a bani ko naira 5 kuma dawa ce ba gero ba kuma haka in za a yi iba da rahewa ya ce sai an yi sussuka da ni. Wata rana ban da lafiya kama ne yana bugu yana shuri na sai na je wurin sussuka ɗin haka ni ɗauki taɓarya akan haka ne bugun da ya mani kuma ga ya san dole sai na yi sussuka ya ce wallahi sai na yi ta ba ni da lafiya ya kai na asibiti cikin ni dai wannan abun haka an ni gane hanyar gida wani ta rana da ya banka shi ni je gidanmu su ma sun ka nuna cewa sai na koma sa'ilin ba a su ba su hara wannan man bugun batun wancan da sun kai min kayan aure sun ka mai da niya na ƙara dawowa ta ce ni kuma ban zama inda dai ba ni san shi da an ka mai da ni din shi kenan niya yanzu sai sun ka ce to inda dai habban son shi in zauna har bayan azumi bisanin shekara ta kusan zuwa ga auren sun ka ce in zauna har bayan azumi za su kirawo ni su san abin da za su yi kadda maheta an ka taho ni ga wata 1 wata 2 abun ba su ce komi ba ni kuma ni dawowa ta na zauna wurin su wata na 1 wata na 2 wata na 3 ba mai ce min kala abu sun kai min kala bisani shi kuma mahaifin namu Allah ya kawo rabuwar su da mamanmu cikin gida wata rana ya ɗauko akwati na jefa mun yace in wuce in ta tahiya inda dai ba ni zauna a gidan aure din nace ni ba haka nan bane babu wallahi ina son zama aure amma ni dai wancan mutunan kawai abban so ba dan Allah ka taimaka min ka raba ni da shiya sai ce min to yayi in zauna na zauna na ƙara wata 1 wata 2 mutunan nan ko leƙowa biyo ba haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka mai da ni haccan ne ba biyu ko ba komi mutanen can an kai ta man dariya shi ma yana cewa in dare bai san uwayen nawa ba sa suna ba haka ya musu maganin da har abada ba za su taɓa an sata ba sai na ga cewa gwanda kare da niya to ranar da na ƙara komawa na yi wata 1 wata 2 wata 3 sai babanmu wata ran zai Abuja ɗin sai na taho ina roƙon shi baba dan Allah ka yahe min duk abin da nan maka sai ya ce min shi wallahi ban mai komai ba kuskure ne shi ya aikata shi da shi da ƴan uwan shi dan ai haka shi zai neman gafara tan ce a'a baba dan Allah ka yahe min ya ce ya yahe min duniya da lahira ya nima ce baba ni ma ko da ka mu wani abu balle ba kai min komai ba na yafe maka duniya da lahira ya taka mota ya Abuja yan uwan ubana sun ka zo sun ka ɗauke ni sun ka maidar da ni sabon birni ranar atanin na yi sai an ka kira an ka ce baban mananan ya hatsari bai da lafiya mamu ta kira ashe shi mijin nawa an sanar da shi tun ranar da an ce mishi baban mu ya hadari ya rasu ya ke ya ce ga dawuwan mu sai a ce mishi ya rasu Allah ya ji kanshi ai shi ma uwayen shi sun rasu ranar atanin din da ni taho iyaka ni isko ana addu'a an kai addu'a wan sa hoki kuma sun ka ce in koma ni koma wata na 5 can niya shi mijin naki tare da shi kun ka zo ko kuma dai ke kadai kin ka zo? Tare da shi mun ka taho tabbata tare da shi mun ka taho da ƴan uwan shi sai dai da an ka ci ko gwaf sun kana an ka taho ko shi ba su tsaitsaya ko ba sun ka wuce wasu suna gaisuwa sun ka wuce wasu
bayan kin koma bayan na koma yana ta mun walakanci kala-kala. Ubana ya rasu, to yanzu na dai san da cewa yan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba. In ubana bai da damar ya mallake shi, to yan uwan shi fa ai ya gama da su dai, yanzu dai ba suna suke ba. Abubuwa da yawa yi ta manye ta hannun gaji na dawowa ta. Yan uwana kuma sun ka dora da buguna, su sa man mari ya ta ci min kafa da zaune zan kwana ba ni da dama in yi wani sakaci. An ka kai ni cikin kicin, an ka kulle ni kicin din kanan babanmu, an ka kulle ni cikin wannan kicin din. Kitsari da ciki zane shi, kashi ma haka nan ne cikin kazanta. Ga sanyi ana ruwa hakan ga, amma za a bari na. Ga kicin din buɗe ne, su to ne haka nan za a bari na haka nan, sai tabarma da za a azata a rufe ni. ya kika samu ki ci abinci? Ciki sai sun buɗe min hannu, in sun ka buɗe min hannu din kana su ce in ci, in na ci kuma sai su maidar da hannu din su ce haka hannu an samu ki? Iya, an samu kaca ce, an ka game hannuwa na baya, an ka daure su. To sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu. Ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu. Suna duka na, suna ƙara. To ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne, wata rana sai na buge kaca din, ni ta zan tahiyata, ina shigewa cikin dawoyi ga kaca din in haɗe in tashi cikin kuyi. Sai kawai matar tashi ta kirayo shi ta ce ba ni nan, na tsere. Haka sun ka kamo ni, bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun barayi, sun kai ta kashi na da ita su 4, suna buguna da ita da kata, wangai jana jikina sai da sun kai mishi jini cikin rariya. Sun ka babbarke min kaya tsirara, sun ka tahe da ni, sun ka ƙara daure ni din. Sun ka ƙara daure ni din. Haka nan niya na ta hankuri. Sai wata rana na roke sun ce dan Allah su cire ni cikin akuba gadan Allah. Sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne. Na ce duk azabar da kuka bani kun taba ganin na ban nan niya? Ba ku taba ganin na ba ku ba. Ko zan iya barin ku? Ni ba zan iya barin uwata ba, dan ni na ga cin kashin da ake makaruwai, ba zan iya fuskantar karuwanci ba, balle har ban shawa. Sun ka gamsu da wannan maganar da ni, ba dan wai sun gamsu da ita ba dai sosai zancewa, kuma sun dan gamsu da ita. Sun ka zaunar da ni da shi nashi, sun ka ce min duk na sake na ƙara gwado gidan miji ba su ba ni, ko kashe ni zai yi in zauna can niya. Kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi min in dai hannu sake ni mai ba daidai ba. Sun ka sai mai bulala sun ka hada da ita, sun ka hada shi da ita, sun kai min dinki biyu. Sai ce ba a karya. Sai baban nama ya ce in tahi gidan mai din can sabon birni a dinga bani 5,000. Ni kuma 5,000 din ba ni ba su nake so ba, shi yasa ni ce ni gwanda kuɗin nan da za su dinga bani so raba ni da wannan aure din. Haka ni koma wata na 4 can niya, suna baka ni kuɗi din. Ni kuma ni ce gama kuɗin su ne ma za su ƙara bani shawa in ƙara lalata rayuwata, ko ma tana shirin lalacewa in ƙara lalata. Dan kashin kuɗi ga ya mace tamkar lalata ta ne ya kai, inda ba wata sana'a nake ba, cikin daji ne, ba ta sana'a nake mai ƙwari ba. Hakan gani ta tahuwata ni dawo wurin su, saboda kashedin da sun kai min ba su ba ni in wuce gaba ga ƙaura akwai daba barayi in hada cikin ta, illa in fara doka eke ni ce ubangiji Allah ya tsare ni. Hanna da tahiyata na daga waya sa'ilin ina da waya, ni kira abukiyata ta ce min dan Allah Aisha ga ki tai ko ina ki je wurin uwan mamaku inda dai tana da waya. Ni tai wurin shi wata na 1 wata na 2 duk ya tayyan musu magana su ce bin musu maganan nan niya. Haka nan niya shi ma ya gaji yana kuka, ya ce gaskiya shi bai san ala zai yi ba. Wajen uwa yake ya kirawo mutunan nan ya yi mai magana, ya mai nasiwa, to bai ji ba in hankuri. Haka nan in koma ni koma
na ƙara dawowa wurin sun ce gidan mahaifina ne kuma ina da gado ga da ciki. Sai sun bi cikin gari suna cewa na ce a raba gado a bani gado na ce a bani gado na in ta tahiya ta wurin yawon karuwanci. Sun ka ja ni sun ka kai ni cikin ɗakin mahaifina sun ka ɗaɗɗaure ni. Babbar taya ta titiri haka sun ka sa kata tsakiya nake sun ka sa kata sun ka ɗaɗɗaure ni cikinta. Haka ne ta rayuwa sai in za a ban abinci a buɗe ni. Wata rana ba su ban abinci ba sai ni kucce ni je wurin yin mahaifina ta bani abinci mancewa sun kai da ni ba su ban abinci ba rana. Dare ya yi ni kuma na kakkace na ta tahiya. Da ni tahi sai ni ce ni wallahi tabbas in dai hakan gaza a dinga man sai dai in ta tahiyata duk inda Allah ya kaɗa ni haka Allah ya jarabta da bawan shi. Sai sun ka ce min to wallahi in san da cewa ba ni ba zuwa ko ina da ko ina. Haka sun kai ta wahal da ni sun kai ta wahal da ni sun ka ƙara mai da ni. Ina da kawu Sakkwato wan mamata ni tahi wurin shi. Da ni tahi wurin shi din sai ya ce min yan uwana sun kirawo shi sun ce za su raba aure din in koma. Da ni koma din sai sun ka ƙara ɗaure ni da kata da mari sun ka babba na kashi. Duk ga wuri nan duk sun jijji min bayana duk sun kaji ƙara jijji min sun ka mai da ni kuma da na gaji. Rana sai mijin nawa da ce in mai abinci ni ci ni kuma ban iya dakan hara din nan. Sai ya bani kashi ban da lahiya ne kuma na ta tahuwa ta nan Gusau na kawo kukana. Da kin ka zo a nan Gusau kina da yan uwa a Gusau? Gaskiya ba ni da yan uwa sai dai abukiyar mahaifiyata da sun ka taso tun suna yara tare. Na roƙe ta banni wurinta haƙin warke din kana zan ta tafiyata. Kaga tausayi na ta dinga kai na asibiti har na samu sauƙi na warke. Kanan ni kuma na kawo kuka na ananiya ina roƙon dan Allah a taimaka man a ceci rayuwata ga da shiga haɗari. Dan Allah a taimaka mani a raba ni da wannan bala'in da nake ciki. Allah ya taimake ni. Yanzu idan ba a fata a tsakaninku da shiya me kika ji a ranki? Gaskiya ba ni jin komi ni da illa tsanuwar shi kullum ita ce take ƙara shiga ta cikin zuciya. Ba abin da nake so ni illa kawai ya rabu da ni ya sawwaƙe mi ya samu wadda yake so ni ma Allah ya bani wanda nake so. Yanzu lokacin kwanan ki nawa a Gusau? Gaskiya yanzu ina iya kasancewa kusan sati na 2. Tun bayan da kin ka zo a nan so nawa zo ne ko ya kira ki waya? Saboda ni dai ban da waya dan na san da cewa ba ma ta zai yi ba kuma yan uwana ban taba jin sun bide na ba. Shi ma idan kin ka zo garin ku ko kin ka jinuri yana kiran ki koko dai? Gaskiya bai kira sai ma yan uwaye na sun ta neman shi. Duk irin dadewar da zaki ki ji wallahi har wata 6 nayi cikin kasuwar daji bai taba tahuwa ba sai da sun ka roƙe shi ya taho ya tahi da niya. To Allah sauke. Ka fara gabatar da cikin sunanka. Assalamu alaikum, sunana Kwamar Salisu Umar wanda an kai sani da Dan Sula Mastajan yau kuma ni ne shugaban kare haƙƙin ɗan adam kungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. A ga wannan yarinya ya shekara 17 shekara 3 ne mata auren dole. Ta haɗi muku irin wahalhalun da take ciki kuma wanda an kaifa mata tsoho ne warin kakanta. Ya kun ka kalli wannan lamari nata kuma ya za ku shigo domin taimaka mata? To bayanan duka in haka suke kamar ta faɗi tunda ba mu shiga cikin kes din ba, akwai rashin tausayi da rashin jin tsoron Allah da kuma rashin tunani wanda yake dukkan abubuwan da ke sa ɗaya karuwanci irin waɗannan matsalolin ne. Mu kuma Allah ya sani, ya san ƙudurinmu, ya san manufanmu. Abinda ba mu so a yi 3 babu ko 2 babu, sanadiyar wani abu a rasa wasu abubuwa, wurin tilasta a yi abin da kai kake so ko kuke so, sai a yi sanadiyar rasa yarinyar ku rasa, mijin ya rasa, duniya ta rasa.
wata ta kashe kanta ko ta bi duniya ta fada bariki. Yanzu duk ta hadda wani dan iska ya lalata ta, ba ta ga gidan, ba ta ga mijin, ba ta ga kanta, ka gani uku babu. Saboda haka insha Allah za mu ci gaba da bincike kwakwara, za mu gayyato mahaifanta, dangin mahaifanta, don mahaifin ta ce Allah ya mashi rasuwa, za mu gayyato shi mijin, sai mu ga wadda ake ciki, kuma mu shiga mai matufka hanci mu sa a kai ƙarshen matsalar in Allah yadda. Kasancewa mun ji akwai azabtarwa da bautarwa, ɗauri da mari da bugu da sauransu, wanda doka da shari'a duka sun hana wannan. Allah bai ce ayi ba, kuma dokar ƙasa ba ce ayi ba, kuma shari'a ta Allah ma bata ba da dama wani ɗan adam ya yi ba, don ka yi mutum ka azabtar da shi ko ka bautar da shi, ba a yin haka. Kasancewar kuna aiki tukuru, mutane da dama na son kila su kawo matsalolin su gare ku, a ina za a same ku, kuma a wacce namba waya za a kiran ku daga nesa? Ofishinmu yana nan cikin jihar Zamfara, a cikin garin Gusau, kusa da gidan gwamnati, kuma kusa da inda ake sai da babura, gefen asibitin Farida, kuma gaban Jari Bola, wani wuri da ake ce ma Jari Bola. Kuma namba wayan mu ita ce 08132494755, 08132494755.